Sarauniya TV, tashar al'umma. Yabanki nake, ni ma yabanka nake yi. kewarki nake, ni ma kewarka nake yi. bayan aniya ƙaunar ki ta shiga raina. Safiya da maraice zan so ki gane nufina, da sanki nake kwana kana tashi na ɗauɗa mara kanki ba na shayi. Ranka dai ya daɗe kana farantar raina, don Allah sai ka kula kar ka kalli wata irina. Ni dai kishin ka nake kar ka bar ni ka ji mijina. Ina cikin matsalar san ka ambatan ka nake yi. Wani ba wanda ya ki ko kwane ne shi, ni nake kishi na ki dole zan ture shi. Zuciyata na san ki zo ki lallashi, daiman ke ce ni fa marmarin ki nake yi. Ha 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 ha. Kana jin kaina abun gwanin burgewa, kana kama min idan na kasa ɗagawa, kana ririta ni baka janya kulawa, da akwai magana kwalliyar kasanta nake yi. Sarauniya TV, tashar al'umma.